jerin jaruman Bollywood ɗin da suka lalata ɗaukakar su da kansu. Mai sauraro Assalamu alaikum, sunana Buhari Sani Almajir. Barkanmu da kasancewa tare da kai a cikin wannan tasha tamu mai suna Arma Movies. Mai sauraro idan yau ka fara ziyartar wannan tasha tamu, ka mana subscribe ko kuma ka danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Kowanne jarumi na ƙoƙarin ganin yayi abin da zai kare ɗaukakarsa, amma duk da haka a ciki akwai waɗanda suka lalata ɗaukakar su da hannunsu. Ta 7, Amisha Patel. Jarumar da ta shigo masana'antar Bollywood da manya-manyan fina-finai kamar irin su Kakuna Farihi, Garam Ekfrem Kata, ta kasance 'yar kasuwa lokacin da kamfanin ta ya shiga matsala. Kullum tana cikin shari'a a kotu, yawanci sai an fara aiki da ita sai a neme ta a rasa, wanda hakan yasa director da producers suka fara gurin saka ta a fim. Na 6, jarumin barkwanci kuma uba ga fitacciyar jaruman nan ta shirin fim din Ashiki 2 wato Shraddha Kapoor, ya kawo ƙarshen kariyarsa a lokacin da wani faifan bidiyon sa ya fita inda yake ce ma wata mata zai yi amfani da ita sannan ya maida ta tauraruwa, wanda hakan yasa hukumar fim ta kasar India ta haramta sanya su a cikin fim a lokacin. Ta 5, Asim, jarumar da ta fito a matsayin Kalfana a cikin shirin Gajni. Asim ta fara fitowa a fina-finan Telugu da Tamil wato kudancin India, inda kokarinta yasa American ya jawo ta zuwa Bollywood. Sai dai bayan jarumar ta fara fim a nan sai kuma ta nuna kan mage ya waye, inda ta rinka yin watsi da manya-manyan fina-finan kudancin a lokacin. Haka kuma a Bollywood ma ta yi watsi da fina-finai irin su Chennai Express, Happy New Year. Daga bisani ta yi biyu babu. Dole ta yi ritaya tare da rungumar rayuwar aure. Ta 4, Pooja Bhatt. Yayar Alia Bhatt kenan, ta fito a fim ɗin Sadak. Ta samu karɓuwa sosai saboda kyau da iya acting ɗinta, sai dai da kanta ta daɓawa kariyar tauka lokacin da wani hotonta ya bayyana tana kiss tare da mahaifinta wato Mahesh Bhatt, inda yake cewa idan da a ce Pooja Bhatt ba 'yarsa bace to da babu abin da zai hana ya aure ta, wanda hakan ya san masoyinta suka juya mata baya saboda ganin abin kunyan da ta shimfiɗa. Na 3, Sanjay Dutt. Sanjay ya yi shigowa mai kyau, sai dai zirga-zirgar da aka dinga yi da shi a kotu da zaman kaso da ya yi ya sa ya rasa damarmaki da dama, wanda da a ce bai yi zaman kaso ba yana daga cikin manyan jarumai na gaba-gaba a Bollywood da tarihi ba zai taɓa mantawa da su ba. Ta 2, Manisha Koirala. Kyakkyawar jarumar da ta bamma mutane abun tunawa tun bayan fitowarta a cikin fim ɗin Jani Dushman, Dilsi da Gopt. Tauraronta ya fara haskawa sosai, amma kawai sai ta soma kwalbewa, wanda hakan yasa har ta kamu da ciwon kansa. Hakan yasa mutane da dama suka kaurace sai sa ta a fim saboda a koda yaushe tana cikin maye. Ta 1, Mamta Kulkarni. Jarumar da ta shigo da sa'a inda ta fito a fim irin su Ashik Awara, Karan Arjun da sauransu. Jarumar ta fara tayar da ƙura da musifu kala-kala, amma duk da haka ana rububinta saboda kyau da iya acting ɗinta. Sai dai wani foto da ta yi na jarida inda aka ga jarumar babu riga sai wani iya sashi na kirjinta da ta rufe da hannu ya jawo lalacewa kariyarta, wanda daga ƙarshe ta yi batan dabo, ba a sake ganinta ba sai bayan wasu shekaru inda ta sake bayyana a matsayin mai hidimtawa addininta. Ga masu buƙatar fina-finai inda ya fassara Hausa musamman masu dogon zango na fassara Arma Musical Studio, za ku iya samun mu a Telegram channel din mai suna Arma Musical Official, ko kuma ku kira nambar mu 090 333 4519.